To barkanku dai. Barkanku dai jama'a. Kasancewan an daɗe wanga abin na ta ba jama'a wahala. Kasancewan ya za a yi si downloading na FL Studio Mobile. To insha Allahu a yau a yanzu ga zan nuna maku yadda za ku yi downloading ɗinta ba tare da kun sha wahala ba. Updating ɗinta duk lokacin da kuka tashi za ku yi downloading ɗinta. Da farko dai idan kun shigo kan Google Chrome naku sai ku yi typing ɗin FL Studio. Da ma kun fara kun sa FL zai kawo muku ga nan FL Studio Mobile, sai ku danna alamar kansa. Idan kun danna zai yi searching. Login zai kawo muku kamar haka. To kar ku taɓa kowanne, ku jawo ku yi ƙasa. Ok, mun wuce sa sai mu komo mu shiga FL Studio Mobile version 4.1. Download free. Idan mun zo za mu ja, to za mu taɓa alamar kan nan gun downloading kenan. Kun ga inda ya ja ɗin nan. To bayan kun taɓa alamar kan downloading ɗin nan sai ku yi allow. Bayan kun yi allow sai ku ɗan jira sa. Bayan kun jira sa, to ba tare da ɓata lokaci ba zai nuna maku ok download. To kasancewan ina da shi ba zan sauke shi a kan wayana ba, kuma ba zan jira shi ya gama balle in sauke shi. Ga mutane ma suna ta takurawa na group. FL Studio Mobile. FL Studio Mobile app. Bara mu shiga wannan 3 point something sai mu shiga farkon. Kun ga nan za ka iya ɗaukan shi ta nan ma. Duka za ka iya ɗaukan shi ta nan gurin. Kun gani insha Allah ba ɓata lokaci, duka za ka ɗauki abinka ka ajiye shi kan wayarka. Ka ga nan ga ya ce mani in yi downloading ɗin shi. To kuna ganin na ƙara sauke shi. Ga yana wagga ja ɗin. Blue ɗin ga shi za ku taɓa. Da ƙasa na biyu kenan. Shi za ku taɓa. Ga nan tana uploading ta can sama. Tana search. Network ne ke ɗan bani matsala sai sa take ƙagewa. Network na bani matsala bara na fita. Inda nake tana da ɗan matsalar network ne. Amma insha Allah ba tare da ɓata lokaci duk gasu nan. Ta nan za ku iya shiga ku ciro. Sannan ma idan kun yi searching autan farar bege FL Studio za ku gani yadda nake koyar da yadda ake cirewa ba tare da ɓata lokaci ba. Ta shortcut na ma aje link wanda direct zai kai ka ka cire shi. Sannan sai idan kana son ka yi downloading ɗin FL na kwamfuta sai ka danna FL sai ka sa Studio. Ga yana ya nuno FL Studio.
bayan ta nuno ma kar haka sai ka taɓa FL Studio ɗin na farko. Bayan ka taɓa shi sai kawo kana sai ka danna mai CD drill. In ka taɓa shi sai ka jira shi, sai ka taɓa clean OK sai ka danna OK access. Zai nuna ma bayanai akan zaka siyi, za a sayar maka ga kayayyakinsa duk gasu nan dai zai nuna ma. Sai ka danna back, baka buƙata sai ka ja sai ka sa get click. Idan ka taɓa sai ka danna account info micro software. Ga ya ce downloading nan, ya ce downloading. To da ka taɓa kan downloading ga nan na farko for computer, nan for iPhone za ka ciro shi kenan. To da ka taɓa na farko ɗin ga zai ce ma I want to try. Ga nan direct ya ce in yi downloading. Ina taɓa downloading zai fara, to ba zan yi downloading ɗin shi ba kasancewan ina da shi network kuma na bani matsala. Kun ga dai inda na shiga ga nan new updating FL Studio 21.2 get power new function in this free update. Load more, download new. Ga nan downloading ɗin da farin abu kun gani. Shi yadda ake downloading ɗin shi kenan. Sannan yadda ake downloading ɗin sona, za ka taɓa kan sona 4. R ɗin namu bai fito ba, sona 4 free download. Sai ku taɓa ga nan sona 4 free download software. Za ku taɓa kansa sai ku taɓa kan downloading. Idan kun taɓa kan downloading nan kenan, idan kun taɓa zai ce muku ku sa email naku. Idan kun sa email naku direct zai muku downloading ɗinsa. Email ɗina kasancewa yana da matsala. Suna cewa I'm not a armed robber. Kasancewa akwai inda na bar email ɗina, shi yasa suke ce mani waye armed robber. Suna cewa na saci email ɗin. To dai kun ga yadda za ku downloading ɗin shi kenan. Kun gani da zaran ka ce zai ce zai nuno ma, kun gani direct kawai za ka taɓa kansa ne ka downloading ɗin abinka. Kana yi zai yi clicking kawai ga ya fara downloading. Kun gani da ya abun ga kawai za ka taɓa mashi kan downloading. Insha Allah zai ce ma ka sa email. Da ka sa email kuma ba tare da ɓata lokaci ba sona zai sauke. Yana saukewa sai aiki. Kun gansa dai ga nan duka sona ne ɗin ne cikin shi. To dai bidiyon namu ta isa aka gane duk sononi za ku sauke su. Wasu kaya da kuke gani na kwamfuta na studio insha Allah kuka biyo ni duk zan nuna muku yadda za ku sauke su. Amma kana buƙatan in sauke in ba ka ne.
duka zan iya saukewa in baka in sha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba. Da Allah ka daure idan ta YouTube ka samu wannan bidiyon ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa ta yanda zan dinga sanar da kai da zarar na ɗaura. Idan kuma ba ta YouTube ka same ni ba ta cikin WhatsApp ne, da Allah ka hanzarta ka shiga kai sacin hoton Fadar Bidiyo FL Studio ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Na gode.